So na gaskiya na tsada, farashinsa ba shi da sauki. Maza da matan yanzu kwai kalubale kuma bamba. So na gaskiya na tsada, farashinsa ba shi da sauki. Maza da matan yanzu da kalubale kuma bamba. Tsadar da soyayya tabbas farashinsa ba san sauci. Tunda dai masoyan yanzu ba su wanzuwa da aminci. Rashin kasa tantance zuma ke kai ga lasar madaci. Naukar kara da kiyashi lamarin yana da takaici. Gangar da tabbar fi da sauti kiɗan ta san bai fa'ida ba. Aka yi wa rogo abun ba dama, samun masoyin gaske yanzu dole a sha fama. Hakikanin so dan Allah ka so a so ka ba manufa ma. Yanzu bai da tasiri sosai gun mafi yawan al'umma. Da tsauri a wannan zamani haidar kedi da na duba. Siyo da sauki a irin farashin da yake, yayi mun ne dindin maimakon ya nuna haske. Yanda an ka so lallai da akwai bukatar sake. Ba zaton wuta a masaka tunda dai makera take. Shure-shure bai hana mutuwa sai in kwana bai kare ba. So na gaskiya na tsada, farashinsa ba shi da sauki. Maza da matan yanzu kwai kalubale kuma bamba.